ita so da mana wallahi soyayya tana da riba. Sirrin zuciya farin ciki na kirge na amana a cikin gilashe samun kimi shi ne cikar sirrin zuciya farin ciki na karke na amana idan da rai da rabo a dalili na sai ka daina kwanan shago. Wow baby, zo mu zauna akwai wata 'yar magana. to mai ya faru? Halin mazaje abin nufi na To me muke? yaudara ne kuke wa 'yan mata a ganin idona. Hali samari dukan mu ba ɗaya bane, kowa halinsa daban. Ga misali ki duba ya tsinki. Zuciyata da sirruka na suna gare ka duk na miƙa. Dan Allah kar kaya da amana ta wata ta ɗauka. Kama mai mini zuciyata gangan jikina ya zama naka. Na riga na yi sabo da kai da na farka gwara a sami na sarka. Duk da dai cewa na sani ni kaɗai ce ra'ayinka. Har da 'yan mata wata ran tsaro ɗaya ka kabar ne. A zuciyata na riga na ɗauka, ke nake so na faɗi na kada ki daina yin wani shakka. Duka ɗa na gari burinsa rayuwarsa ta yi albarka, sai ki ba za ni daina ba ko da raina za a ɗauka. Gaskiyan zance a san ki ni ba na tsoron wani duka. Allahu ne me yi na sani zai bani ki sha kurin ki. Ka sani cewa kai kaɗai nake so. Na sani Dan Allah masoyina ka taso. gani gaki Ta zabar soce a jikina duk ta feso. ma hakan ne Kasa da sauri ka ɗaure ni da soso. an gama. Ni baby nan na wannan ka ne ba na so. Yar budurwata bikin dare mai tsafta ina sarki. Na yi rubutu rike da hannu ki duba. So halatta ne waɗansu ba su gane ba. Rike masoyi da gaske ba wasa ba. Abirko ne kai baka yi kalan yarwa ba. Yar budurwata ki zo da sauri ki bani. Mai kake so? Ke nake so farin ciki na kallon